Jama'a assalamu alaikum, sunana Yakub Muhammad. A cikin wannan shahararren shiri mai suna keji sunana Alhaji Badar. To Alhaji Badar wani mutum ne wanda yake kokarin ya ga ya saita rayuwar ɗansa da iyalinsa ya zamanto sun zama abin alfahari ga al'umma gare shi da kuma sauran dangi. Da kuma sai yake samu wani tsaiko cewa dan shi din akwai inda yake kallo shi kuma akwai inda yake kalla masa inda yake hanga masa. Amma yaron shi kuma sai ya tsaya yake da tunanin yana da wasu hujjoji. Yadda aka tsara shirin a mai da hankali wajen tun daga script abu ne da jama'a ya kamata, wasu abubuwa ne da yawancin mutane ba sa mai da hankalinsu kai kuma sai zamanto an taɓo shi. Saboda haka sannan production ne mai kyau wanda komai an ba shi haƙinsa daga ma'aikata, kayan aiki da kuma sutura. Tuna masa kallo albishir cewa su je su kalli wannan keji wanda za mu sake shi ranar idin babban sallah. Insha Allah zai burge kuma da yawa ina so iyaye da dama su kalla, saboda sautari a matsayinka na mai gida ko kuma magidanci ko da yaushe kana ganin cewa kusan kai ne akan daidai. To akwai ƴaƴanmu da yawa da muka sa su a makarantun islamiyya, muka saita su muka ba su tarbiyya, to sukan iya zuwa su samu wani ilimi da mu wataƙila mu a baya ba mu samu ba. Saboda haka wannan maganar cewa ba dai zan ci to wai ko zan ta haka bane cewa inda babba ya hango yaro ko ya hauri ni ba zai hango ba. A wannan kadamin da muke ciki akwai wasu abubuwa yaran da Allah ubangiji zai baka kyautar su ya yi musu albarka kuma ga cewa sun karkato da hankalinka inda kai baka kalla ba kai tunanin sa ba idan sun fi ka experience ba, amma sai da wataƙila makarantun da ka kai su kai baka samu opportunity ka yi innan karatun ba, shi yasa baka samu wani ilimi. Wannan shiri zai zo ne ranar Idil Babbar Sallah insha Allah a Alolo Hausa TV da ke YouTube sai kuma tashar Arewa 24 insha Allah. Na mana fata ai sallah lafiya, Allah ya maimaita mana.